ranar da za mu tara kawajin jama'a kullum mutum daga kowace al'umma domin yin kwantibu da aya tana da kawai da suka karyata da ayoyinmu yawan su ne wa usa'uhum shugabanninsu al-muttaba'u da wa'annan wa'anda suke bi kawai yuza'un ana wato tara su ma'ana ayyutu ma'una ana tara su shirar da asirin ila awwalihim da kuma yadda na ƙarshen su zuwa ga na farkon su a tara su na farko da na ƙarshe ba ki daya ila awwalihim da shi ne sun masu annabi sallallahu sai a gargara su hatta idan ja'u har sai idan sun zo makamin hisabi wurin da za a hisabi qala ta'ala lahum sai Allah ta'ala ya ce da su da kariran don tabbatarwa wata fitan da kuma zargi sai ce aka zartun da ayati aka zartun kuka karyata anbiya'i annabawa na da ayati da suka zo da ayoyi na yanzu karyata annabawa ko kai walam tuhitu biha ilman alhalin walam tuhitu ku kewaye biha da su ba ilman da sani ku kewaye ilimin ku da kewaye da su ba nan da haka take yi wanda daga haka wato karyata wannan kafu amma za kuntum ta'maluna to da mina na kuka zan kuna aiki in kun karyata annabawa da ni kuka aiki haka shine ma'ana amma za shine wanda ce fihi idgamu ma al-istifhamiyya ciki akwai idgamu ma wato ta istifhami a abuna anta an ga idgamu cikin ma da shine musu ai mallabi idan da adannan da kuntum kuka zan ta'maluna kuna aikatawa ne ma abin da bi daga abin da aka umarce ko shi kuka zan kuna aikatawa kawo kuna wa ka al-qawl sai wato zancen azaba ya tabbata a kansu shine al-qawl حق العذاب عذاب تثبت عليهم أكثر بما ظلموا سبب ذلك سكي أي أشركوا وسكي شركة سبحانه الله دون فهم الحال سوء لا ينطقون إسلام بالله بس كل يقول بس شيء كم يوم سبب تبصر له تشين لا ينطقون بس يقول شيء دكتور بيت الأمين كمان بس يكون الدنيا اللي هم يمكن إذا كانت بيس سيشوف بيرانسابو don bai san yi da cewa ba to kuma za a kula da yin sunan tambayar su don su ke da Allah ce ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخلين. ألم يروا فلم بسقى أننا توامو جعلنا الليل مسلم يدعي شيء خلقنا من تعالى تدري ليسكنوا به نسو تكيشي كغيرهم كمان والنهار da kuma yini musiran don ya zama abin da ake gani a ciki ne shi ma'ana musiran bai ma'ana wato sarfi ana ganin cikin shi da ya tasarrafu fi domin su yi tasarrufi a cikin shi mutum ya yi fatanci ya saye da sai suwa ya sana'a ya yi mai gini na shi gina yan mai kayan tana shi aikin kayan da kun san da ake wata aiki amma da dare kowa ya gaji sai a dawo a kwanta wannan yinin yau aikin kayan ke wani yinin yau aikin gina ya mafi wa kasan masu gina kare da kusa da mai su fara zuwa mai ciko kare an gaji ita ma kasuwa sa ta tawaye sai a yi kokari a cikin an cira na mai da kowa aiki kowa ya wani aiki da ma'aikin kurku sai ya yi kare da kwanan safe ya yi aiki sai kare ya taso kare kudin da ya taso sai sa zuwa da abokai nan ya hira ko yan wani mazumanta a yi mu'amala a ƙari da dare dai shi kuma shi ne a nufi shi ne Allah ce ya su nufi shi kuma dare ana ganin cikin shi ana da sarrafi inda fi zalika hakika a cikin wannan la'ayata akwai ayoyi da lalata masu dalili a zaka farati ta'ala akan kudura ce sai Allah ya kuce sai li qaumin yu'minuna amma haka mutane wanda suke masu imani su abin karaman aya wanda bai da imani bai da fahimta har yanzu bai warka wai ga fahimci wani bisa haka bisa wanda abu ya zo ga shi wuce ake wanda sai ya sa risar da yake kawai da duk shi kan abubuwa to bai haka shine yu'min usubin zikiri an kebe su da ambaton su mu'minin nan don tufa'in biha saboda amfano su da su suka fi yawan amfana da duk abin da ake yi na ayoyin Qur'ani ko wa'azi
da imani a cikin imani bisa zafi da kafiri da sabanin kafirai wa yau mai mufau da kuma yin da za a yi bushi da suri a cikin kaho alƙarnu kaho kenan annafa fatar ula bushi na farkon israfil da israfil zai yi mala'ika ne wanda an kauce ta wannan aiki in yi wannan bushin fafa za a mafi samawa sai ruwan da a cikin sammai wa mafi arda wanda a cikin ƙasa fafa za a sai su rigita kowa ya girgice hankali ya tashi a imoce kafu su ji tsoro a kawun mutu ilar moti wato tsoron da zai jefa mutane har kowa ma ya mutu wannan bushin da an ka yi sai kowa ya rigita sai kowa ya mutu gaba daya sai an kome bushi ne sannan sai kowa ya tashi shine wato ilal mauti kama fi ayatin ukhra kamar da yake cikin wata aya ta da ban fasaiqa wato wata ayu fihi limadi yin ibara da mutum limadi ba a ce wai za a yi nan gaba ba sai an kai bai da an ci fafa wato shine fafa sai an fi zuwa ta ba ta kaga nan da murari an kai ba an ce yawma yunfaku bisul ba ce yawma yunfaku bisul ba bale ayi mukabara ta ce ayi mukabara bisul ranar da nufi haƙe ranar da aka yi bushi a cikin ƙaho fafa zai a mafi sama fafa za a mafi sama fafa zai a mafi sama wata sai wanda a cikin sama ya kai da tuka ga wanda ya zama to amma na an yi bara mani an ce yi mai tunan baku ranar da za a yi bushi kaga ba amma ya bai da ai to amma da mutum da kita sai aka ce sai kowa ya kirkita maimakon a ce sai kowa ya kirkita bayan an yi bushi sai aka ce ranar da za a bushi kowa sai ya kirkita sai aka kawo fi'ili ma kuma aikin ma an riga an yi domin sa haka nan saboda waye min filal muqtada zahiri don saboda abinda zahiri ke bayyana da ta haƙuƙi hukuki don tabbatuwa ƙwaƙwace abu ne wanda za mu halartar ba su ya sai an kai ba kamar ma a yi haƙuri illa mun sha Allah sai wanda Allah ya so shi kama zai hagi ce mun duke nan to wane ne an ce ai jibril shine jibril wa mika'il da mika'il wa israfil da israfila wa malakul maut da mala'ikin mutuwa ai kowa san shi da mala'iku wannan guda jibril da mika'il da israfil da azra'il kenan su ba da su ba su an istisna su wa ibn abbas an karbo daga ibn abbas ya ce a hum shuhada wa inda ake nufi da su ne shahidai wanda suka yi shahara mutuwa ta zama shahara is hum domin ko su a hayawan rayayi ne ita rabbi mu wani su yi rubuna ana ce da su ana alata su mutane tuna ɗaya daga nan kuma su mutu amma ba su mutu ba kuma Allah ya wurare daban-daban wani ya zace ba za su mutu da wani kutar fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashurun wani riwa an su bal ahya'un da rabbi yurzu saboda haka su aka yi shi ibn abbas wannan tafsiri ne wasu kuma malaman tafsiri sun ce ya wani istisna'i wanda aka yi su ne kuma da duka ita shafi da mala'ikin mutuwa su daina wa kullun kowane ɗaya daga cikin shi wannan shi aka ce shi ne tamuri iwadan tamuri iwadi aka ce ne iwadan ana mudafi ilai mun kuma a yi dafa a samu mudafi da mudafi ilai sai a wata daga kawo mudafi ilai kawai sai a yi tamuri da shi a tamuri iwadi da abin da aka yi wato ai wa kullum ko wanda su ba da iyayen bayan baya sai mu kiyama da ranar kiyama a tawo za su zo su ji ubangiji subhanahu wata'ala da su yi suna karantacci marasa girma shi ne sagiri na shi ne masu dakhili na duk girman kan mutum da ganin shi wani na ko shi a sarkin duk gari kaza ko shi a gwamnan gari kaza ko shi a shugaban kasa kaza shi Najeriya shi a indijin number 1 citizen number 1 ko a saboda shi a indijin number 1 kowa a baya to ranar zaka zai shi na ni dakhili amma nan waɗanda girman kansu ya wuce ma daga wata Allah ya kai ga yana zuwa cinin yana waɗanda girman su ya kai su sauransu da Allah za su rufe na karanta ci sagiri wata abin da ita yana da mafi shi ma da ta haƙuri da hukuri a tawo suka zo da ce ya tuku za su zo ba ta amince suka zo mai amma ma na ce za su zantun da kyan da riga ta tsaya to saboda tabbatar kalin su ya uku ya sa aka yi bana da ke imani ya Allah ce وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون وترى الجبال الله كان غنين دوا فتبصرها كان غنين سوقة النفخات
ranar da za a yi bushin nan za ta za a busa kafin nan da za ka ga duwatsu ta hasabu ha hatta da ci duwatsu nan jami'ar da busa da zari ne wace kafin makana ha tana ganin su kamar tsaye suke wurin su da ya zama ha saboda girman su wani ya tamuru ba ku tsaye suke ba tamuru suna tahiya suna shuɗawa marar sahabi irin tahiyar girgije tahiyar da sauri haka su ma almakar kamar hadari ne abin nan kirya gida bisa in hadari na da za ka suna ta tahiya da sauri ko ga tumariya to shi ne za a zara ba tururi idan iska ta buge su waɗannan girgije suna ta kara to irin tahiyar su zuwa kan suke ai tasiru zuwa kan suna tahiya sai rabu irin tahiyar su girgije hatta ta kawo al'arda haske sun abu a kan ƙasa ba ta stawi biha sai su daidaita a kan ƙasar nan mafuzatun suna waɗanda suka wato wai ƙasa suka zauna wajen sun mata su yi da ainihin sannan sai su kuma kamar kada saboda narki wasu da taushi duk ƙarfin duci sai kuma haka kama shi ba gibi da yana mutu ga zakari ya kama da kaɗaɓa sun mata su yi sannan su kuma haba a manfura kura abin shuki a sun kuma kura su shi haka Allah zai narke su shakkan zarka sun Allah wannan aikin Allah ne masdar kaga an kawo masdari mu'akkar mai karfafawa ne madmunin jumla daga abin da jumla ta kunsa kawai da ta ne udifa an jingina shi ila fa'ilihi zuwa ga wanda yayi shi ba'da hasbi amilihi bayan an shafi amilin abin da mishi aiki an shayi abin da Allah sana Allahu dalika Allah ya aikata haka sun'a aikatawa sai an ce sun Allah an ga fi'ili an kawo masdari kawai saboda karfafawa da abin da jumla ta kunsa wannan tafsirin da wanda ya cikin jumla abin yake kunshi abin da dai Allah ya ce wata rarci ba da ta hasabu ha jami'atun wahiyatun nurun marar sahabi sun Allah shi ne abin da ta kunsa shi ne sana'a zalika Allah sun'a to sai aka kawo masdari kuma sai aka jingina shi ga wanda ya aiko ne shi ne Allah don a karfafa an ka yi za ka gani shi ko ita ku gani sai Allah من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. أبدا ممكن أقول لك فيني الله زي أحكام كل شيء. وأكتب سن الله أي wato mazari da aka ciki na shiga ƙa'idi ne kuma wannan bayani ko da shi ne ya rubuta shi Allah zai ubangiji shi wannan da atkana ya kyautatar da kullu shay'an komai da komai ya kyautatar da wato sun abu aikata shi inda ruhu hakika shi Allah khabirun masani ne bima taf'aluna da abin da kuke aikatawa bil ya'i an karanta da ya yaf'aluna aka mun da haka shi to kace ya to an karanta kuma wata ita taf'aluna ta karanta shi ne taf'aluna ko abai bil ya'i adabu wato shi an karanta da ya an ka ce inda hu khabirun bima yaf'aluna su ne ke Allah ke in kuma karanta da ta kai mai karatu dole da karatu da yayi bima Allah ce to Allah masani na da abin da kuke aikata ko wanda ake magana man jaa bil hasanati falahu khayrun منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. to Allah ya ce man ja'a bil hasanati
wanda ya zo da kyakkyawa aiki na kwarai ai abin da aka yi shi ne la ilaha illallah wanda ya zo da wannan kalmar la ilaha illallah kuma bai aikin da kawai wani ma'anarta ba yau da kiyama da ranar kiyama fara mu khairu da yana da sakamako mai kyau shi ne khair sawa min ha sakamako min ha da gare ta ba da gare ta ba nan ba a yi ta ai ma'ana bi sababi ha yana da sakamako saboda ita walaysa litabdi wato walaysa litabdi kama da wani tabdi ba min din ba wai ta tabdi ba ba ta ba a yi ta to an ce yasa litabdi ya mai da tabdi ya is domin ku la fa'ala khairun minha la fi'il ba wani aiki kai khairun minha da yake aiki daga ita wannan kalmar la ilaha illallah kaga ko ne is ya kamata ba ilawa sai ka ce ai da sababi ha saboda la ilaha illallah din wala yasa da tab'id min ba ta ba alita ba is don ku la fi'il ba wani aiki khairun minha da yake aiki daga ita walantana a ce duk wanda ya zo da la ilaha illallah falahu khairun minha suna da abin da yake tare to mihi Allah dai babu abin da zai tunta in ba Allah ba mihi da ba a duniya sama da sama kaga shi ne ma'ana abu shi da sababi ha dun sa wasu rubuta da wata ran su an faɗa ma rubuta da ma'anar su ba ko ina wai za su tsaya ga wannan ma'ana ɗaya ba to shi ne irin wannan ba ku ji ba can cikin alfiyar suyudi da ya ce fa in alama an biha qaddalati fa in alama an biha ko qaddalati wai ma'ana nan bi nafsiha fa in idan da dallata yi nuni alama an bisa ga wata ma'ana biha ba sai ce da ita bi nafsiha da kanta a cikin shi ne irin min ha ai bi sababiha saboda wafi ayatul ukhra cikin wata ayatul da Allah ce asharu amsal hazara mun goma mutum da su wani hasana da kuntu na wanda ce duk kuma ce juzu yana halatta an takuna ta kasance an takuna al-shimanan kaga aina misalin hamza to shi ne juzu an takuna yana halatta al-din da a cikin manja bil hasanati ta zama shine wai al-fil hasanati da zama jinsiyatu ta jinsi ba ta ma'arifa ba ta adabta ba ka san shi an san shi ana sa shi ga ma'arifa ko in ka ce kitabun littahi in ka ce al-kitabu ta ne littahin nan wanda an san shi ko kamar da turanci a sa kalmar za an ce ga hoye ana nufin yaron nan wanda yawa definite article kana mukawala da indefinite article a hoye yana da ya fara da ayi irin sai a sa an ko an abu amma an ce za abu ana nufin dama an san shi to shi ma da larabci da an ce al abun da duk ya tabbata al dole zan an riga an san shi in ga ma'arifa ne in ba ma'arifa na sai zan abin da jinsi na da an sa al din ya ga duk wani abu irin nan kamar da Allah ta'ala ce wal kitab laysa al-birra an tu'tu laysa al-birra an tu'tu wujuhakum kayfa al-mushrik wal mughayb walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wa min wal kitab da yace wal kitab ina nan da littafai dukkan su ba wai sai kace wani ta ba ai al'in da na hawa an ce ta ayi ta ce da ita nan to ne ba dole ta bayani to shi ne nan al'in sai da mata jinsi ana ne da hasanati da dukkanin wani aiki mai kyau mutum ya zo da shi kenan wata ummu kullu hasanati shine wasi ta game dukkanin wani aiki mai kyau ko sallah ta ko sadaka ne ko zumunta ko duk wani aiki wanda mai kyau inda mutum bai shirka to shi kenan to abin da sa wasu malamai sun da kyautar la ilaha illallah da ake yi da bil hasanati wato duk ko kayi waɗanda irin ka sa da zumunta kayi sadaka kayi komi in babu tauhidi duk aikin mai zafi to amma ya saboda la ilaha illallah din nan Allah ga wani hadisi an ce Allah ya ce in ka ci kasar da bai da mutawala yana da wata takar da ara cikin kasar ya ibn adam law ataitani bi qurabil ardi khataya sannan kuma sun malakita ni ba zan ci shirki shay'an to wala ataituka bi qurabiha maghfiratan ba haka Allah ce ba kai da ana kura za ka zama da cikin kasa na kurakurai a ce duk kasar da ka cika ta da zunubai da kurakurai in dai ka zo min baka haɗa ni da kowa ko kai shirka ba to zan zo ma da tabbacin ta na gafara to shi yasa kan tsara da zan je ma hikima daga abin da mazan ya hango ga nau'in tuna to
shi ne wa man ja'a bil bisai a ciki kuma a to wahu alhalin su aljahu ne hawa da suka zo da wani aiki mai kyau aminuna suna amintacci ne faza'i daga wani duk wani rikici duk wani tashin hankali wani rikici yau ma izin wannan yini bil idafati wa kasrin bi ana idafa kasrin a ce yau ne izin ko kamar na ji kamar haka mun da karanta yau ne izin ka san ta cikin suratul dan an ci an karanta da sai a haka ta yi sun mi saraka da yawa wani Qur'ani sun saba da yau ne izin ya saraka da sunna to kai bai lura ba to yau ne izin wa fataha kuma aka da fataha ta wani ne sai sabo wa fataha inda muna wannan shi na da ake mutunni wa fataha ne da fataha da ni anin nan ma'ana dai suna amintacci da duk wani rikici wa man ja'a bi sayyi'ati shi ko wanda zo da mummuna aiki ai a shirka fa kubatu wujuhum fi nar da a cikin wato muskoki za su mutu bi an kulle ta wato za a cikin na wasu kiyan wato nan sai aka ambata muskoki da an na hawo da muskokin nan ko isharar da su ne wurin da yake da mutanen hawasi da dukkan nasu gobe ne wa gaiwa ha wannan su ba da Allah shi yake in ma an ce fuska to da shi ba nan ba in wanda kuka fi Allah da shi ai sai ga au ko da Allah hazan ne ta shafi ta Allah ita ta hira tsananin radadi min gaira hadin da wani duk abin da aka cikin mutum fuska ta yi tsananin radadi ce wai ƙara zama ana ce musu tabkitan don zargi sai a ce musu har ku zauna shi ko an saka muku ma kuntum ta'maluna abin da kuka zan kuna aikatawa ko kun har da ma'anarta ma har ku zauna ai ba a saka muku ba illa ma kuntum ta'maluna sai da abin da kuka zan kuna aikatawa duk abin da kun ka don an kun sama ku na jawo shi suna shirki na shirka wani ma'asi da sabu kullum Allah sai ce da su إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. lokacin musu inda ma wajen ni iyaka kawai an umarce ni an abu da in bauta mu rabba ha da hilbar da ubangijin wannan gari ai maka shi ne makka Allah zai harama ha wannan wanda shi wato alhamantar da gare ja'alha ya sanya ta haraman harami amina amintacce la yusfaku fihi lamu insanin ba a zubar da jinin mutum a ciki wala yuzlamu fiha ahadun ba a zalunta kowa a ciki wala yusaru saydaha ba a farauta wato abin farautar ta wala yahtara khalaha ko tun jawa ba a cikin harami duk abin da yayi wani tuzo ko gani shi ba ka wa zalika min an'am wannan yana cikin ni'imomi Allah Quraysh da aka yi akan Qurayshawa wato ahla firat illahi firat illahi an baladihim al'adab firat illahi a cikin ɗaukakewa Allah al'adab azabar an baladihim da gare su duk abin da mutum ya yi sai ko shi cikin harbin nan ya tsira an ce mutum ka kashe baban mutum ga shi ko ga larabawa ban sa wani abu na mai muhimmanci da a ce an kashe baban mutum ko zama ne da zai ko ban sa ba wani kala an kashe gare ta yi ko ban sa nan ya mutu wasu labarin ya haɗe a ce wurin duk ban sa rasa da ne bisa ga ce an kashe shi yana da bai komai ba ba jarumi na ba mutuna haka ce to sai wanda ya kashe mu mutum mahaifi ya gani shi cikin maka sahabu da shi shi amma bai mu komai kuma ya yi shi ɗari gashi ya samu iko ya samu rama da shi sai dai an haɗe inda ba harin nan ba to saboda haka Allah ya taimaka musu kuma kaga akwai masu rayuwa cikin gare to ya ce wanda ba shi yau garin ya tsere shi mai rayuwa cikin gare kaga ba wadanda zai samu wata to an yi musu wannan shi ne rabbul lahi amdu alaihim al'adab wal fitan da fitnun
ashaya ta bi jami'i bil arab wanda suke wawace a cikin dukkanin garuruwan kasar Laraba lokacin kasashen nasu ko ina yaki da zubar da jini da fada na kabilanci komi amma shi wannan garin na Makka arewaci ba za ku kasu ma ko ina kuma yadda arewacin Najeriya take can ke lafin can banda ina ce ko ina ka zuwa ka da abinci cikin arewa ko abubuwa sun wawa wani kuma an umarci na muke abu wadda kuta ala kudu sai komi nashi da shi an mulkin zai ko huwa ku shi ne ubangiji shi wa khaliqu hukumu shi ne mazalce shi wa maliku hukumu shi ne mai mallakarsa wa umarta an umarce ni an akuna da in kasance da musulmi a cikin musulmi lillahi masu mika waya ga Allah ne tauhidi da tauhid wa an atalawa alqur'ani da kuma in zan karanta qur'ani alaikum akan ku tilawata da'awa karatu na kira ila imani da ga imani kuma ne ta da wanda ya shirya da huzu a gare shi to fa inna ma yahtadi li nafsi iyaka kawai ya shirya ne don kai shi ai da azalai hadon ke ne rayuwa ta yake cikin da su fa inna thawaba ihtida'i sakamakon shirya nan tashi da huzu gare shi wa man dalla wanda kuma ya bace an imani da imani wa ahta a tariqan da yayi kullun hanyar shirya wa kullu ku ce mishi inna ma ana min al-mudirin ni kawai ina cikin masu gargadi ba ni kai ki hukunci ba ai al-mukhawfina masu ba da tsoro da lahira masu ba da tsoro da azaba kuma suna bishara da wuta walaysa alayya ba abin da ke bisa ga rakin da tabbini in ba ki wannan ba wa hada amma wannan sawal al-amri bil kitab kamin ayi ummi da yaki ne bayan ummi da yaki sai an kuma shi da ayi wanda su bi kawai ba su da Allah bai yi wasu na zauna suna shakar oxygen na Allah suna kuma rayuwa suna noma kayan Allah kuma sun kiri kawai ga Allah da ran nan kenan mutunci ya yi amma yanzu an dawo da wannan ku sai ku tsaya da ku yi sallah ta an kai da ku yi ba a ce ba in kun je za ku yi a musulunci za ku kirawo hada da Amerika da Ingila ko ba ku yi ko da tambaye riba shi ya ba da labari mun zo da taro a wajen ana ya ce rabda ya kaddamar da shari'a rabda ce zai kaddamar shi ta ya inauguration committee yau gobe wayo sai sai ga ambassador na Amerika ya zo shi tamfara with automatics kawai an ce shi ga US ambassador na yana da US ambassador in the government house to actually yes we say I heard that you are going to implement sharia ni na ji an ce za ka implement sharia and here I want to know what type of sharia are you going to implement. Is this Afghanistan type or Saudi Arabia type or Pakistan type or Egypt type one irin sharia da irin ta Afghanistan ko irin ta Syria ko irin Saudiya very much essential sharia no I'm going to implement sharia according to my constitution which are so if that's the case I don't have problem and you know my support to inda za ka damar shari'a bisa ga abin da constitution din Najeriya ya ce to ban da matsala da kai kuma kana support ina to duk ba nan da kuma take bayan ya wuce yace da fulawin da kuma sai ga British ambassador da Ingila ya tuwai ya ce mai naji an ce za ka damar shari'a in ba na so in san da kashi wasu kala shari'a a wajen mun ga ana yi sauran kasashen musulunci Saudiya ko Afghanistan ko Misir ko ina ko kaka ya ce zan yi tabbatar abin da constitution ya ba da sai ya ce a to ni ba ban da matsala in dai wannan ne bai a duk ba matsala shi ko da samde wa fulon ne ba samde da British ya zo da nan abin da ya zo masa na France ya ce kaka an ce za ka yi shari'a ya ce to aka ce zan yi tabbatar bisa ga abin da constitution ya ce ta abin da matsala wai ashe su duk akwai da suka hanyar inda suke yi mafi abubuwa sun san inda za a yi constitution har abada ba za a yi shari'a musulunci to shi ko bai gano haka bace sai ba sun wuce gaba da shi wasu mutane daga ABU Zaria sun ka zo nan zamfara sun same shi don ce mai munan muke yankin shari'a da Islamic studies na ABU Zaria da mun ga za ka gama shari'a sai mun ka wai gaza a wasiyar kusan mun 10 na mun haɗa kan mun shiga ɗakin bincike to abin da result ɗin cikin mai bamu you can implement sharia 100% except one issue that is apostasy kai za ka ikata mai sharia 100% in banci issue guda shi ne apostasy wani section ne na constitution yana da kotun ta iskin kodin shi wanda ya yi garanti din dan Najeriya shi na da damar shi addini shi kowane kala addini in yana son ya bauta muku ranka to halar ne gare shi ya bauta muku nan ba a abubuwanta ce ba a ce mai gani constitution ya hana a taɓa shi a yi mutu don ya washe wannan dama sun ci dukkan ake ya bauta da komi amma ban da wani ina shari'a ta yi sannan shari'a sun shi da yi ƙarƙashin wani abu ba ta yi wa ko don sau za ka dai kan ina tana musulmi ga gane masalla ɗai an ka yadda ke
in ka kira wani abun da ba san ba sunan ka dan ta'adda da turawa kuma za su mutu shi ba ka kai su da haka sai kuma ga wadanda ayoyi na Makka ayoyin Madina sai ka ci kuma lakum dinukum waliy da kuma ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum kai dai ka tsare kanka kai aiki da abin da ka fahimta wanda ya fice bai iya cutar da kai in kai ka shiga shi ne ma'ana wannan ya an kuma ka ce inna ma aminal munzili wa qul alhamdulillah kace godiya da yabo sun tabbatar ma Allah sai yurikum ayati sun nuna muku ayoyinsa wa ta'rifuna hasai san su ayoyin nan nashi fa arahu Allah ko ya bara musu ayan yin wannan ranar badar wato alqatal wa sabai an kashi 70 cikin su an kama 70 wa darabul malaikati wujuhum da kuma malaiku sun ga malaiku sun taho suna kawar su kusan su 900 suke da wani abu musulmi na 300 da mu da akwai cikin ta al-Imran an ba da labarin yaki amma Allah ya taimake su da malaiku wanda ya taimake su wato shine wa asbarin da bayan shi wa ajalahum Allah ila nari Allah ne tabbata su zuwa wuta wa ma rabbuka ubangijin ka bai zama da gadin mulkani amma ta hannun da an kuke aikata wa ya aikata wa inna ma yumziruhum iya da to yana rike ta musu ne da wakati yanzu lokacin ko bacin Allah haka ne kama ka sai lokacin da ya ɗiba maza kai duniya ya kare sannan zai kama shi ba ya rabu suna wanda na so wala ya yi mai kaza amma tun da bai kaza ba ya hana Allah bai haka ne Allah ya rubuta za ka yi ko kuɗi ko kullum bacin ya kai shiga ko sai ya azo ma lahiya mai ƙarfi ko kullum bacin ya kai sai ya baka lahiya nan sai dai ranar da asalin kai sai ka haɗu da shi can sai Allah ka kare awal zalika ko saboda awal zalika azaban bi bala da ya Allah بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم